Barka da warhaka mai sauraro kuma sannan mu da ƙara saduwa a cikin wannan tattaunawa mai albarka inda an muke tafi muku da wannan babbar rahoto haɗe da wannan faifan bidiyo a dangane da babbar jaruma kuma bitacciya a masana'antar Kannywood wato Rakiya Musa, wacce a tun ba tattaunawarsu ne da jaruma Hadiza Gaban al'umma suka kasa bambance wane ne ya bar ciwon sansa a cikin zuciyar wannan jaruma, inda ake yaɗa jita-jitan cewa wasu suke dangana lamarin da Hamisu Bireka, wasu kuma ga zalimi ko waɗansu kuma afta inji. Ga nan dai warwarewar wannan lamari kai tsaye iya da fiya muku bisa wannan rashin ta albarka. Amma kafin nan misaro idan har kai bako ne a wannan rashin ta albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Lamarin ya fara ne a kwanakin nan da suka shige, inda jarumar Rakiya Musa ta samu tattaunawa da babbar jarumar Kannywood wato Hadiza Gaban, inda kuma aka zo gabar da ita jarumar Hadiza Gaban din cewa Rakiya Musa wata tambaya da wata tambayar da matakar so sa mata rai, ta taba mata inda yake mata kaikayi cewar shin ta taba soyayya, kuma wani irin tabo aka bar mata a cikin soyayya da ta taba yi. Jarumar Rakiya Musa ta bayyana cewa lalle ta taɓa soyayya, kuma an bar mata tabo wanda bai taɓa gogewa ba har ta mutu, inda Hadiza Gaban ɗin ta ce to ko za ta iya bayyana wanda take matuƙar so ne domin saƙo ya isa gare shi, ko kuma tana da abin faɗi a gare shi. Jarumar Rakiya Musa ta bayyana cewa ciwon da aka bar ta da shi ba zai taɓa cewa ba, sannan kuma tunda suna soyayya da ishi masoyi na ta rimi bayan da ya zo ya watsa mata ƙasa a ido. Zauro kar daga shafa'a kana tare ne da wannan rashin ta mai albarka mai suna Walmobi 24 TV, kuma idan har kai bako ne a wannan rashin ta mai albarka ka dangwala mana suka raba da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu akwai da yaushe da zarar mun sake zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Inda kuma jarumar Rakiya Musa ta ƙarin bayani akan cewa a yanzu ba wai soyayya ne ba ta yi ba, amma duk wanda za ta soyayya da shi ba za ta taɓa mantawa da wancan masoyin nata ba, kuma a duk wanda za ta soyayya da shi a yanzu ta saka tamkar wancan masoyin nata na farko. Ta fa tarka inda samari da dama waɗanda suke nuna soyayyarsu akan wannan jaruma suka yi ta domin sanin matsayinsu a gunta, amma ta da cewa ita ba ta cuta a soyayya, kuma ga duk wanda zai ce yana son ta ita ma tana ƙaunarsa, sai dai in har ba ta ra'ayinka a soyayya za ta iya bayyana maka ba ta ra'ayinka a